Masoya. Shirin dausayin masoya shiri ne da aka ƙirƙire shi domin fafatawa da fitar da wasu muhimman gaɓoɓi na soyayya. Duk da dai mun ga ma ane mana satar amsa. Akwai wa'inda fa ba fa masoyan gaske ba ne amma suna neman zama masoya. To you are welcome. Ita soyayya wani dandamali ne da ba a tsufa, ba a girma, matsayi baya hana taka rawa a cikinta, sai dai wanda bai san zaƙinta ba. Soyayya wata gaɓa ce da ana iya ma ibada da ita. Soyayya tana jawo girma, tana kawo aminci, tana ba ruhi ma'ana rai abincin da yake buƙata. Yau masoya za mu ɗan yi wani hasashe ne, mu ɗan yi wani kai komo akan muhimmancin ita soyayya. Da yawan mutane suna ɗauka soyayya wai kamar nanaye ne ko wani abu ne na matasa ko wani abu ne na kaza. A'a, musayar kyawawan maganganu masu daɗi tsakanin mutane biyu yana ɗauke mutum daga duniyar da yake rayuwa ya kai shi wata muhimmiyar duniya. Wani yaro yake cewa ni fa ɗiyata da harkar soyayyan nan ka je a faranta ma ka zo ka kasa bacci, a baƙanta ma ka kasa bacci. Na ce majanuniya kenan. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu sai ya ƙirƙiri wannan abu ya saka ta a tsakaninmu saboda ita ce za ta zaunar da mu lafiya. Ya za ka gane muhimmancinta? Za ka fahimci muhimmancinta ne idan ka shige ta da kyakkyawar zuciya, ka shige ta da wayayyen tunani, ka shige ta da ƙarfin hali da ilimi. Ya za ka shige ta da haka? Shi ne ka yadda cewar wajibi da yake kan kowa shi ne za ka so za a so ka. Sannan waɗanda za ka so da wanda za ka so, waɗanda za su so ka da wanda za ka so, dukansu mutane ne. Akwai tendensin a samu matsala, a samu kuskure, a samu ba daidai ba. Amma wannan baya rushe soyayya. Wanda ya san muhimmancin abu baya yadda ƙaramin abu ya rushe shi. Wannan saƙon a taƙaice shi ne mu daina sadaukar da soyayya domin wani abu mara daɗi ya rintsa ta cikinta. A'a, muhimmancinta ya wuce haka. Masu iya magana suna cewa ai haƙori raina shi aka yi, shi yasa idan yana ciwo ake cire shi. Suka ce da ido ba yana ciwo me yasa ba a cire shi? Sai dai ai ta nemo magani. To haka soyayya take. Soyayya tamkar ido ne a rayuwar mu. Idan baka gina ta ba, idan baka yi aiki gurin samar da ita ba, za ka yi rayuwa miserable life. Da yawan maza suna sai da soyayyarsu har su zo su rasa familinsu a rashin sani. Bayan addu'a da ta zo a cikin abubuwan saukarwa, cewa take yi Allah ka bani daga cikin zuriyata mata da 'ya'ya ake nufi qurrata ain wanda zan samu sauƙi da jin daɗi da sanyin idanuwa a gare su. Ashe soyayya gaskiya ce. Allah da ya magana akan halittar mata sai ya ce daga ayoyinsa ya halicci mata. Allah da ya magana akan maza, akan yara sai ya saka ya faɗa da kansa ya halicci soyayya ya saka ta a tsakaninmu. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawat. Ashe idan ka ji ba ka so ko ba a son ka to zuciyarka tana da matsala. Ka koyi koya wa kanka soyayya domin ka zauna lafiya. Ya za ka yi ka koya? Shi ne yau da gobe idan kana bin wannan shafi namu mai albarka na JMC da wannan program mai albarka na dausayin masoya, za ka fahimci yadda za ka gina soyayya, za ka koyi soyayya kuma za ka yi haƙuri da abubuwan da soyayya ta ebo saboda abin da ta ebo na alheri ya ninka na sharri. Mu daina mai da gidajenmu ya zama battle ground gurin yaƙi saboda ƙaramin saɓani da yake tsakaninmu. Idan soyayya ta yi ƙarfi, Bahaushe ya mata kirari da hana ganin laifi. Idan soyayya ta ƙarfi, tunanin rabuwa yana gushewa daga cikin ƙwaƙwalen mutane. Idan soyayya ta yi ƙarfi, ana samun taimakekeniya a cikinta. Idan soyayya ta ƙarfi, ana samun jin ƙai yadda Allah ya ce waja'ala bainakum Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Ya saka mana rahama da jin ƙai a tsakaninmu. Ashe soyayya duniya ce. Kada mu bawa wasu domin ganin su suka fi cancanta da ita. Kada mu rayu a gurin da ba a son mu kuma mun kasa gina a so mu. Muna gina alaƙa a mafi yawan lokaci akan buƙatuwa. Alaƙa akan buƙatuwa. Idan abin da ake buƙata ya ƙare, alaƙar tana lalacewa. Shi yasa da yawan lokaci za ga wanda ya hidimta wa iyalansa idan suka girma shi kuma ya ritaya ko ya kasa zuwa kasuwa ba sa iya jin ƙansa saboda ya kasa ƙulla soyayya a tsakaninsu. Shi kuma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam
ƙulla soyayya yayi a tsakaninsa da sahabbansa, a tsakaninsa da matansa, a tsakaninsa da duk wanda ya mu'amala da shi ta hanyar nuna kyawawan ɗabi'u da damuwa da damuwarsu da haƙuri da gazawarsu. 'Yan uwana masu albarka, mu koyi soyayya, mu gina soyayya, mu aiwatar da soyayya, mu koya wa makusantanmu su so mu. Soyayya mu gane ba ta nufin baɗala, ba ta nufin wani abu da ya saɓa wa Allah. Soyayya daban, duk wani abu na shaiɗana daban. Mu koye ta, mu koyar, kuma mu sanya ta a tsakanin iyalanmu, mu sanya ta a tsakanin abokanmu, mu sanya ta a cikin al'umma. Lallai an faɗa in muka yawaita sallama, soyayya za ta wanzu a gare mu kuma za mu zauna lafiya. Mu so 'yan uwanmu abin da muke so wa kanmu. Ma'abota wannan shafi, ku biyo mu a fitowa ta gaba domin jin ina muka dosa a dandalin